Ya na dan ce kana nema na kana ta nema na to gani. Tashi daga gida duk yadda muke da kai ni ban sani ba ina ta shan wahalar neman ka. What? Ya dama gidan nan da ka ganna ciki wallahi tallahi ya ne haya ne. Wallahi na so dan samu kuɗi ma dan ba mai gidan dan wani abu. Ko da ya shiru yake dai da. A sai dama duk zaman da kai haya kake yi ni baka gaya min ba in san in yi ma wani abu. Tunda akwai lokacin da kuɗi suka ɗan shishigo banda kuɗi malam sun lalace mata sun tafi da abubuwa ai da na san abin da ne maka yaya ina tausaya maka yaya ina tausaya maka kuma ka san ni abin tausayi ne abin a tausaya min ne yaya kana kallon kadarin nan tamu an ɗauka za a sai da ita mana bugai suka yi suka fita suka kanan suka hana a sai da ita to yanzu yaya wani nauyi zan ɗauki wani nauyi zan ɗora ma isa nake tausaya ma yaya to yanzu kana ganin da a ce wannan masallacin an sai da shi an yi cinikinsa tuni da ban sai maka gida tabbatsetse ba what aka ce ka sai da masallacin nan ka sai mun tambararen gida ai tsabin farin ciki da ne bacci har da biyo yaya wallahi da ne bacci har da biyo da na kace da na samu kwantar da hankalinka bari in gaya ma wani zagi na mutum ba abin da zai mun ko wani baki na mutane yanzu abin da nake gani yaya shawara tun an buga nan an buga can an buga nan sun tohe sun hana ruwa gudu yanzu abin da zai faru bari za a yi sai an yi sallah mutane sun taru ai kororo a ce kowa ya zo ya sai masallaci da wanda zai siya zai siya ai kadaran mu ce a zo a siya a ba mu kudin kowa what cha za ka kawai a mutu da liman da na'ibi da mamu in ya so kowa halinsa ya sallatai what kaga ko idan muka yi haka tunda ai yanzu wasu ma basu san na sayarwa bane amma yanzu idan aka yi kwaroro to aka yi kwakwazo kowa ya san halin da ake ciki ba sadaka aka bayar ba na magada ne to kowa jikinsa zai iya sanyi what ya a zo ko a sa kudin shiga ruku'u da kudin sa sujjada da kudin sa zaman tsayya da kudin yi wuridi da kudin yi salati da kudin yi kaga anan za a samu kudin shiga mai tsoka wallahi za mu samu kudin shiga mai what saboda kafi kowa tabewa ba tabewa ba ce wannan ba tabewa ba ce mai shawara ce mai kyau what iya dai mu tallata a fansar din no what